tarana muna ashaguna a zauna da aminina muna tahira kan sana'ana ina ta murmushi ya fuskana ba mata ne shi yake ba bai batare ya fuska ba amma he shiru sai na lura alamun damuwa a raina dai magana bai amsa ba amene damuwa ce a raina na dan matso kusa kadan nace na ganka yau kai daban ina ta magana fatin dazu kai shiru baka fahimta na yace da ni akwai matsala ne yace da shi matsalar ta ne ne yanayin san bai maka kyau ba ka saki ranka man amini na yace da ni ba za ka gane ba nace kar ka damu ka fadan ni ina da shawara guna matsalar ka matsalar kaina sai yace min ni sai bace to ni sai bace ka gani ne kulace da shanta ni ne kulace cirarta ni sai wa har da ummanta tun daga mutuwa ta abanta kaga auren mu saura kadan amma ni sai bata mun daban bata kula ina har da ne fe kullum budar kudi take gona gini na har yawan kammala ba gadin kuna da zamba kaina ba wannan ne abun gurin ba ni sai bakan kudi tamban za ta iya komai shi ne gurguna idan ta so na sai mata awo maburwan ta do damuwa ta kawai na ba ta shi ne muradi kuna ke ba ta wannan abun ko na wani sai ta siyo rannan na tambayi wa yake ba ta ku sai ta ce duniya da fahadi ko bada ne ko manjama ina roko cikin sala Allah idan alkhairi wannan aure ai shi ba damuwa in babu alkhairi ya Allah sanya mu yi rabbu